da suka taru a wannan guri. Da suka taru a wannan guri. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Role na bana so. Ni ko wanda role aka bani ina so. Kice both sides. Sosai ma kuwa. Masha Allah. Shawaran da na ba ma da zan ba su shine mu dinga hakuri da juna. Idan wani ya laifi a kira shi a gaya mishi a fahimtar da shi ba sai an dauka ba da shi ko an ja shi da fada ba ko wani abu makamanci. To na gode musu sosai, Allah ya saka da alkali yadda suke kaunata ni ma ina kaunarsu. Ni ma na gode sosai.